ah, kun ce ya yi yaƙi bai kuma kwashe ganima ba bai kuma ɗibi fursunonin yaƙi ba. Sai ce waye a cikin ku yake so a bashi nana Aisha a matsayin fursunan yaƙin shi. da kyau. Sai ce domin Allah ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, saka ita ummul mu'minin ce. In kuka ce kuna son a ba da ummul mu'minin a matsayin fursunan yaƙi, wani ya yarda a cikin ku ya karba ya kafirta. wanda ya kafirce alƙur'ani. In kuma kuka ce ba ummul mu'minin ba ce, Nan ba haka. shi ma kun kafirta. Saboda haka kuna tsakanin me ake cewa ne, gaba kura baya su yaki. ko me kuka faɗa za ku iya faɗawa. Nan ma aka yi shiru. Ya ce mun fita daga nan, suka ce mun fita. to ya goge suna. Ya goge sunan amirul mu'minina ya sa Ali bin Abi Talib. Sai ya kawo masa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya goge sunan rasulullah asulul hudaybiyya. da kyau. Lokacin da Suhail ibn Amr ya ce ai da mun san mun amince kai manzon Allah ne, ba wani rikicin da ya shiga tsakaninmu, haka ka rubuta sunanka da sunan mahaifinka. gaskiya ne. To annabi ya umarni aka goge kamar yadda kowa ya sani. gaskiya ne. Sai ce annabi ma ya goge, kuma babban abin shine shi sayyidina Ali da shi abin ya faru. da shi abin ya faru. Aga shi ma a lokacin ai ya ji nauyin ya goge. abu in goge rasulullah bayan na yi imani da cewa kai rasulullah ne, wani arne ya zo ya sani in goge, kaga shi ce ai ba zai ya ce ba zai goge ba, ya ki goge ba, annabi ya goge kuma shi kenan aka gama ba wata aka matsala. zauna lafiya. Ya ce to annabi ma ya goge. Sai ce in dai goge amirul mu'minin ya daga shi daga amirul mu'minin, to kenan annabi sallallahu alaihi wasallam da ya goge muhammadu rasulullah ya daga shi ma ya fita daga rasulullah, kuma kuna imani da wannan kun kafirta.